Akwai sanda na fito ma wasu suka gani suna gani na ga wannan yar hasaran ta cikin fim din labari na ke ki gyara halinki bayi da kyau nace ku yi hakuri fim ne ba haka nike ba. Da kunne na kanaji suna tsara yadda za a yi ta dawo kuma shi jagoran zama domin a ofishinsa aka yi. Ana Ummul Khairu Usman wacce aka fi sani da ummi gayu sa'a a cikin shirin labari. An haife ni a jihar Kaduna, ina zaune a garin Kaduna. Ummi gayu suna ne na gida sai kuma sunan ya zo ya bi ni. Gayu mana na 'yan gayu na kwalliya shine gayu. Ana nema na amma har yanzu ban samu na yi ba, amma insha Allah zai yi. Excellency. Allah ya zauga miki tayawa first lady. Kwarai kuwa na karɓi wannan matsayin. Na daɗe ina tunanin acid. Kika ce acid? Idan aka ɓata fuskar babu wani abu da za ta yi talla da shi. Babu wani kamfanin da za su neme ta a duniya su ba ta talla. Kuma babu wani gidan talabijin da zai haska ta a duniya saboda ta zama abin tsoro. Wani guri ne aka zo aka same ni aka ce min Sumayya ta dawo. Sai na tashi na je na tambayi sarki. Na ce sarki da gaske Sumayya ta dawo aiki shine baka faɗa min ba. Sai ya ce min sa'a wannan tambayar take a adana miki. Idan Sumayya ta dawo sai ki tambaye ta. Yalla bai kana ganin Sumayya za ta dawo aiki kenan? Wannan ai ba ni za a tambayar nan ba ko? Ita ce za ta duba ta gani. In ta ce ba za ta dawo ba zaɓinta ne. In ta ce za ta ci gaba zaɓinta ne. Ni ba zan mata dole ba ko? To a adana mata tambayar nan kan ta zo ko? Sumayya ta dawo? Akwai inda Rukayya ta ture ni. Ka san ita ummi ta fito a yar hasada ne a fim din. So sai aka zo aka kama ta. Da aka kama ta ita kuma Rukayya dama kawar Sumayya ne. So shine abin ya mata zafi sai ta zo da gudu haka sai ta ture ni. Ina yin waƙoƙi, bidiyoyin waƙoƙi. Hawa nake. Ba ni da aure, amma na taɓa yin aure. Ina da saurayi mana. A'a, ba zan ci gaba ba. Ina son shinkafa da wake da mai da yaji. To, ni dai babban ƙawata yayata ce, kuma ta yi aure. Da Sarki Ali Nuhu. To, mu'amala ce mai kyau tunda tsakanina da su da kowa ma mutunci ne. Na yi aure, insha Allah. Abin da yake sa ni farin ciki idan na tuna an haife ni a cikin musulunci, wannan abu yana min daɗi. Ban san shi ba, na shigo fim ne ta hannun Malam Aminu Saira, so kuma an bi tsarurrukan da ya kamata a bi. Ina bakin? Da gaske ne sun tafi? Ba tare da ni za a yi sanin contract ɗin ba? Na samu alkhairi da yawa. Hakanan ma dai in ina zaune
sai in ji an kira ni ko an zo gidanmu an kawo min abubuwa dai daban-daban gaskiya wanda ban yi tsammani ba. Gurin siyan kaya. Garkuwa, duniya fa a yanzu ta fara shimfiɗa mana tabarma. Sai ma kawai mi ɗare-ɗare kenan ko? Ka san me abin yi yanzu? Sai kin faɗa hajiyata. Ya kamata fa mu zo mu fara shirin auren nan. Saboda ina so a gama komai da wuri domin mu ke tazo. A wancan zawa. Ina son purple, green, yar gala-gala. Ko da kin yi aure ne? A'a, sai niyya.